wani mai in ba kai to bai kai ba. A ce ma ga masu hankali bai samu waje ba, sai ya shirye don hanya bai hau ba. A bashi magani ina wata mafita wacce annabi bai bayar ba. Kowane tsari wanda naka ji bai kawo ba, hatta bacci waye zai ce bai koya ba. Kai duk wani tsarin jasadi bai bar madadi ba daga Muhammadi. Annabi ka rushe karya, ka rushe mai karya. Taka ɗaiɗai rabu ne a gabanka da baya. Duka tsaraici Ahmadu kai ka saka masa kaya. Zan maka inganta a taimake ni da kaya daidai da zamani.